أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشق اهدري لنا بهذا المحذر، ولتعطفي بنظرة تعطي لنا بالزفري. Yeah.
Baban Fatima da Ibrahim Mu'azzam shi nake so shi zan kira da sayyadi Shehu Barawa ga usina ya annabi Muhammadi Salamu alayka ya qudibul aqdabu Shehu Tijani mu kai muke waho Rokon da muke yi duk a tsare mu da aibu ku da yaushe mu zama masu sudadi Shehu Barawa ga usina ya annabi Muhammadi Ta ina san kama mu duka soni daman kaunar ka dan ita kai Sura ta sunan ka masoyi suna na Usama Abdurrahman shine dadi Shehu Barawa ga usina ya annabi Muhammadi banda kamar ka san san banda kamar ka banda kamar ka banda kamar ka Shehu Samin albarka in zami taho Ya zama ko ina in zanyi madho Azoti ayayi mantarajaji Shehu Barawa ga usina ya annabi Muhammadi Shehu Mishida kana san annabi Nura Bagen hidimar shi samsam baka da tsara Yarar mauludu masu kasara Ka basu kodin muwa su yi maulidi Shehu Barawa ga usina ya annabi Muhammadi Agace yara ne ya zaka biye su Bagen san annabi samsam baka da naksu Kace in yara ne shi kuma mai gidansu Ya wuce yaro tsohon mu shi ne sanadi Shehu Barawa ga usina ya annabi Muhammadi Shehu ya baban Shehu Lamini Naziru A sanya zukata kullum cikin sururu Kasa har ta yi soro Shehun gode An ta umi A kasa dadi Shehu Barawa ga usina Ya annabi Muhammadi Kaike gyara zuciya mai suna nafsu A saka mata imani har ma ikhlasu Da kaunar annabi da mutum hafsu Bai wa loma shira ma babban tanadi Shehu Barawa ga usina ya annabi Muhammadi Shehu ya
mahini shirar ne ni na manzon Allah ni gaunar ka nake yi da ka so ni ka sani kar kai sauyi idan ba kai ba a rayuwa.